Cibiyar Annur Islamic Medicine Sankar Kujuliya Cibiyar Karɓar Magunguna. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban Cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ka ja ambaci wannan cibiya. Shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a fadin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikato istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser ke mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan maniyyi, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntubar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya. Mun sake buɗe sabon ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, da kuma birnin Kwandi na jamhuriyar Niger, da kuma birnin Douala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata, da kuma Tripoli, da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon ƙoda ko ciwon hanta, ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadez, Arlit, da kuma birnin Kwanni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani, kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake, domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko'ina kake, da dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi lafiya na ganka zaune a nan, baka shiga ɗaki ba? Darin yin mulki Laila. Ai, ba zai kula ki ba, saboda ni ce na ɓata mata rai. Kuma tun ɗazu ina cikin gidan. Baki da daraja da kima da zaki ɓata wa yaya na rai wallahi. Sai yanzu na san cewa ke ma kin girma tunda kika iya ɗaga min yatsa. Ki sani da ke da wacce kuke bin bayan nata, duka a tafin hannuna kuke. Da sannu komai zai zama tarihi, saboda soyayyar gaskiya ba ta lalacewa, ko da a ce masoyanta sun lalace. Abakar, babu inda zaka je sai ka faɗa mun ko ni ko wacce matsiya ce ya ke. Nafisa nake ce matsiya ce. Abakar, zafin marin nan ba fuskata na ji ba, a zuciyata na ji, saboda ba zan taɓa daina son ka ba. Laila, wannan abin da kike yi babu idan ya cikin sa. Abakar, saboda ka daina so na, shi yasa kake kiran abin da nake yi da jahilci? Idan ba jahilci ba, to me yake ƙarshe rayuwa da matar sama na? Na zama tamkar hawkanciya a dangi. Inda na je sai a dinga nuna ni saboda kai. An ce na hana ka zama da matarka lafiya, yanzu yaya kake so in yi kenan? Laila, wannan abin da nake miki ba san rai ne nake yi. Ya kamata ki sa haƙuri a zuci, domin yi mutsallar ki, ki sa dangana. Abakar, sai kake da fita daga rayuwarka? Kisa ba zai iya baki amsa ba, amma a zahirce abin da yake ransa kenan. Abakar, ina son ka faɗa a gaban mutanen nan,
faɗa musu kana so na ko baka so ne. Idan ma baka so ne, shi ma ka faɗa a gaban su domin na san matsayina. Abokan. Dakata. Zainab ba son ki ne ba nan. To amma sai dai me? Ya kamata dai yau zan kawo ƙarshen wannan matsala. Abakar, abin da nake cewa yau zan kawo ƙarshen maganan nan. Wato za a yi ta kare ta yanke ta gintsile. Wannan yarinyar Nafisa, ka sake ta. Umarni nake baka ba shawara ba. Ka sake ta. Dukana Allah ne da aure na shika duka halali ne da yi har da bari duka misali ne komai kake wani yayi shi komai hakiko ladan shi komai asan da ka fara shi a lokacin wani ya bar shi abin da kai ce kana san shi a lokacin wani ya ki shi muzan kulawa da halayci komai fada a hisasanci komai a yi shi bisa tsari kun a tashi zai zama labari yanzu kafin ban nan gurin sannan in baka yadda da wannan ba to abu na biyu shine ko ka auri Laila sai ka zaba ko ka sake ta ko ka auri Laila Now, you are a man. Janet, we'll be that around, inshallah. Now, you are going to Abba. Ku tsaya ku faɗi abin da ke ranku.
kada ku bari ya kashe ku. Beni. Da samu darshi dukana Allah ne. Da aure na shika duka halali ne. Da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai hakiko ladan shi, komai asan da ka fara shi a lokacin wani ya bar shi. Abin da kai ce kana san shi a lokacin wani ya ki shi. Kana nan kenan. Wallahi ina nan. Ta sallo. Na kasa gane dalilin da yasa aka fasa auren yaya da Nafisa. Ko menene dalili? Baka sani ba ko? To bude kunnan ka da kyau, ka ji abin da ya faru. Wa alaiki salam. Da Allah ina tambaya. Oke, ina jinki. Da Allah ina ne ofishin ga likita. Kina so ki ga likita ne? Kina da file ne anan? A gaskiya ban da file. Oke. Ki bu kwanan nan zaki gansu suna bude file sai kin bude file. Oke, anan. Nagode. Ina tambayan me kira min, kin yi shiru? Na taka jani, ki je a yi miki gwaji. Ina ne? Idan kin fita, ki tambaya za a nuna miki. Da samu darshi dukana Allah ne. Da aure na shika duka halali ne. Da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai hakiko ladan shi, komai asan da ka fara shi a lokacin wani ya bar shi. Abin da kai ce kana san shi a lokacin wani ya ki shi. Mazan kulawa da halayci, komai fada a hisasanci, komai a yi shi bisa tsari, kon a tashi zai zama labari. Kowa ya yi tsari a cikin shi. I'm sorry, sai dai ban san toilet ɗin. Idan ki zagaya nan kullum za ki toilet. Okay, na gode. Nafisa Salihu. Na?
Sakamakon gwajinki ya nuna kina dauke da juna biyu. Ina taya ki wannan. Ni sai nake dauke da juna biyu. Muna ruwan ba ta ƙarya. Idan har ba ki yadda da gwajin mu da muka yi miki ba, ki iya zuwa na asibitin a gwada ki. Don Allah dakto, ina neman wata alfarma a gurinki. Ina jin ki. Don Allah, ki taimaka ki cire min wannan cikin. Ba zan iya ba gaskiya. Kuma ni ba wannan aikin aka kawo ni nan ba. Dakta, don Allah. Ki taimaki rayuwata. Ki ceto ni daga barazanar kunyata da take tunkarar rayuwata. Don Allah. Ni fa ba abin da zan iya yi miki. Kuma ki kaddara na yadda da abin da kika zo min da shi. Na miki kamar yadda kike da bukata. To me zan gaya ma Ubangijina da ya halicce ni? Ni dai ki taimaka min. Ki kubutar da rayuwata daga rushewar da take tunkara. Ba zan saba ma Ubangijina ba. Wai dinda faranta miki. Kuma na zo ne miki abosha idan kika mutu fa. Ni ban damu ba, ko da zan mutu. Ina san cewa mutuwar ce ta zo. Babu yadda zan. Kar ki bata min rai, kuma ki nemi ki bata min aiki na. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya hada mata da magani. Wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Aliyu cikin amincewar Ubangiji mun buɗe shi a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe shi a ƙasar Libya cikin Misrata. Muna godewa Allah madaukakin sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna hada magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibbu al-Sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibbi wal-Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen bada magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna bada magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna bada magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis ko ciwon ƙoda, kidney duk muna bada magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna bada magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damatulu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Niger muna cikin Maradi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nomban mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya. Binciken ƙungiyar lafiya ta duniya wato WHO sun gano sama da mutum miliyan 50 ne suke ɗauke da cutar sikila. Ƙasar Najeriya ita ce mafi yawan mutane da suke ɗauke da wannan cuta a nahiyar Afirka, wanda kimaninsu ya kai miliyan 4 zuwa 6. Sun sake tabbatar da sama da mutum 300,000 ake haifa da wannan cutar, sanadiyar kamuwa da ita daga iyaye a kowace shekara. Binciken ya ƙara gano mutane miliyan 200
da 96 suna dauke da ciwon hanta cutar ta janyo mutuwar sama da mutane 820 a shekara ta 2019 a sanadin rashin ingantaccen maganinta alamomin cutar sun hada da fitsari mai duhu jin kasala ba tare da kayan aikin komai ba haka zalika cutar na yaduwa ta hanyar haduwar yawo uwa zuwa ga abin da ta haifa allura sirinji da amfani da abubuwan da suka shafi kaifi tsini da reza da dai sauransu Masana binciken sun tabbatar da kaso 10 cikin 100 na mutanen duniya suna dauke da ciwon koda inda miliyoyin mutane suka mutu a sanadin rashin ingantaccen maganinta a kasashen da suka ci gaba kamar America, Ingila, Germany sun tabbatar da aikin koda amma tsadar sa yayi yawa duba da wannan binciken da Cibiyar Al-Ansar Islam Medicine Center ta yi hakan ya sa muka bazama kan bincike cikin littafan addinin musulunci muka gano sahihan magunguna na wannan cuta masu inganci domin taimakawa masu wannan larura cikin saukin da kowa zai iya siya domin samun lafiya burin cibiyar al-ansar shine rarrabe zare da abawa wajen samar da kwarewa ta fannin ma'aikatan da zasu duba mutum akan kowace cuta kafin mu dora ka akan maganin da zai warkar da kai da izinin Allah za a samu babban ofishin mu a garin Kano dake sharaɗa ja'in daidai gidan man dan marina za a same mu a garin Gombe a tashan duku Alhaji Yara Plaza a garin Abuja za a same mu a marar raban yanya Orange Market. A Niger za a same mu a Maradi, Masallacin Jingili, Benin Janu, Saman Benin. Domin sauƙaƙa wa mutanen da suke ƙasar Libya, mun samar da wakilan mu a nan Tripoli. Za ku samu maganin mu a hannun su da izinin Allah. Na faɗa miki cewa ba abin da zan iya yi miki. Saboda haka, ki tashi ki fita min daga office. Wannan shine abin da aka fada wa Abba ya dakatar da auren nan take. Haka ne wannan zancen naki kuma? Kuma wannan magana ta ji gaskiya cikin kuma kagegen labari. Wannan magana ba kagegen abu bane ba. Gaskiya ne. Dita ya uwa ta ce bata samu Safwan a matsayin miji ba. To dama babu wacce ta dace da shi idan ba ni ba. Shi kuma magana zuwa asibiti haka ne? Tabbas ta je asibiti. Amma zazzabi ne kawai. Magana ciki kuma babu ciki a jikinta. Na san tunanin karatu kike ko Amrat? Kai din nan ba? To line da kai. To. Yanzu dai ki hakuri da fatan na same ki lafiya. Lafiya kalau alhamdulillah ya karatun. La alhamdulillah kin zo nan kai kin zauna ki kadai. Ka san idan ban mutum baya kadai cewa shi kadai din nan sai kaga an zo jira baya samu matsala. Shi yasa nake zuwa nan ra kabe anan. Gaskiya kuwa shi yasa kika fa kowa kokari a makarantar na. Gari saboda ba kiya wasa da karatu. Amma ai ban kai ka ba. Gane ni, kin sa da ina ta neman ki ba inda ban je ba. Daga ƙarshe dai na samu wani dan aljanna ya ce min kina nan. Cewa da su. Na mutanen da ke. Ka ga yanzu ba su zo ba kuma ai. Ka gan su nan ma ɗan kalas. Nan ko ai rubuta ina ruwan Romeo da Juliet. Sai biye biye wancan ya biya wancan wancan ya biya. Lalle sai an to complete. Kawai soyayya sai ake yi ana tafiya a hankali sai kaga an zo lai. Bari na intaro ku ba dan halin ku ba. Oyoyo. Wanda zuwa. Na san san san. Sannu yau wasa. Sannu shugo wai. Wai wancan. A'a, abokin karatun sa ne na sai. Barka. Yau wasa ne na sai. Okay, so she's gonna Amra,
Amrat, in tambaye ki malam Balagida. Na kama wadda nake so da wani saurayin kamar yadda na ga fata. Amma ni ban taba ganin Salma da wani a makarantar nan ba. A takeice ma ni ban taba ganin Salma da wani ba. Kuma abin da ya ban mamaki, ta ce abokin karatunta ne kamar yadda ke faɗa nan. Nagode sai anjima. Sai anjima fata alkai. Ni fita ma zan. Wallahi ga maka wai karar Salma ya kawo mini. Wai tana kula wani saurayi. Ni kuma tana da Salma ai bata ban taba ganinta da wani a makarantar nan. Ko ga taba ganinta da wani? A gaskiya ba ta da kula-kula kamar yanda baki da kula-kula. To nagode sosai. Ni abun godiya. Ya cancanta ai biki. Kin san me? Akwai wata yarinya da na gani nake so a makarantar nan. Amma ban gama bincike akan ta ba. Idan na gama har da alƙaluma na hankalinta da nutsuwarta. Zan sanar miki sai ki haɗa da ita. To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin. Saboda ni bana son kula wata mace, saboda ni babu tsarin yaudara a tsarin aure. Kun da ake? Eh, mun da. Mun da nan. Sannun ku. Yo, sannun. Masha Allah. Ya makaranta. Wai yaran can wani hammu suke kalla suna wani harara tsabagen sun raina mini hankali. Lalla kyale yan wahala shasha shu kawai. Aikin banza. Wallahi ku kiyaye ni. Wai ta uwar daba. Ita uwar daba sun wani saka ta a tsakiya ji ta dan Allah. Wacce me hijabu? Wai ita musulma. Wai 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 malama. Ka ga ta kamar ta kwarai. Sai an ba mu balla mata baki da bari hanya zamu. Bibita ni na makin kyale ne da su. Eh ai wai ita malama ta zura hijabi a zuci Fir'auna. Annabi Musa wai a fili Fir'auna a zuci. Haka suke maras da ita da dakarun na. Duk gasu nan fuska kamar an wanke da su. Babban gaje su ita. Ita yana shaƙe ta. Bari kai ka da ku. Duka halali ne. Dai har da bari. Duka misali ne. Komai kake wani yayi shi komai hakiko ladan shi komai asan da ka fara shi a lokacin wani bar shi ya lafiya yanda bai tashi ba ya lokacin sallah yayi lokacin sallah yayi amma kana so kace ni ko na fitowa ne sai daga gari ba na sauran mutum sa'iduna domin kwaya riga ya zube. Ai, na daina ɗaukan ki a matsayin mai hankali yayin da kika ƙi ɗan uwanki kika so ba ya. Kin ji kunya? Ba wani na ƙi ƴar uwata. Ba na ƙi ƴar uwata. Mami ta gaya min tun kafin na dawo daga makaranta. Da walaƙancin da kuka yi musu. Kin ɗauka mami ba za ta gaya min ba ne? Mami tana hannu. Yayin da zan mallaki abakar a hannuna. Kin ga ba sai yadda ne da shi. Haka kika ce? Yes. Mami, me yasa? Ya isa kwan ya tsane ni, me ne masa ya tsane ni? Kar ki damu, insha Allah zai so ki. Kuma ko baya son ki, sai ya aure ki. To Allah ya sa. Abba, ina kwana? Lafiya. Ina ɗan tattaunawa ne. Wallahi kuwa yaya. Kin ga ki je ciki za mu yi magana ne. Yaya, a da na yi tunanin kai ne za ka zama min gurbin uba a gare ni. A sai ma ba haka ba ne. Subhanallah. Inda tumi ka wannan magana? Kada ki bari shi ɗin
bai tasiri a zuciyarki. Ya kowa san san da ilham take masa Fuwan. Amma ba za ka duba wannan maraicin ta ba? So kake wannan yarinyar ta shiga wani hali? Inda take na? A matsayinki na dan wata. Ba kuma za ki nuna waje na. Ba miki ba. Mudin Sufan yadda zai auri da don wani mishi ta. Ilham! Ai ya tafi? Ai ko ya tafi da hadin naki. Ilham! Kar ki damu. Aurenki da Safwan kamar an yi an gama. Yanzu kin ga. Zan je asibiti don mara lasa lafiya suna nan suna ta jira na. To shi kenan. Kai kin dawo. Ga wani na son wata, ga wata na son wani. Zaɓa zuciya ne ba abin dole ba. In ka burge wani, ba ka burge wani. Wani ko ka fi kowa kyau ba ka yi wasu ba. Wanda ya ce, ki sani na kusa da zaman kishiya. Shuwa keke tsoron kishiya, ni ba na gudun kishiya ta zo, duk inda take ina maraba da ita. Ke, idan kina cin ƙasa kiki yayi ta shuri, wannan da kike gani ba fa kanwan lasa bace. Kin ga, madakeki madaki banza, domin mu ba a kawo mana wasa, kin gane? Haba Amras. Ban san ki da irin wannan bidiyo ba. Ke da mun baki a san gaskiya, ni kin ga tafiya za mu, ba za mu zauna mu makara ba kamar jiya, Sabir yana jiran mu a kofar gida. Ke da an yi miki magana sai ki ce fishi-fishi zaki, ni na ɗauka ma bikin gidan nan kofar. Aure kuma, waye zai yi aure? Abaka ne zai yi aure. Ki ce abin ya zo, to Allah ya tabbatar da alkhairi. To, yaushe ne fati don kin san mun fi kauri ta nan ɓangaren? To ku sani, dukanku. Da ku da dangin naku, ku je ku tattaro su ku kawo su, ni nan ni Wargishe daidai nake da ukun kowace shegiya a cikin gidan nan. Muddin aka ɗaura aure na da ni da Abubakar, kwana uku kacal zan baki a cikin gidan nan sai na kora ki. Bari in gaya miki wani abu, har yanzu Abubakar a matsayin mijinta yake ba mijinki ba. Na gaba ya gaba, ko da kin aure shi to dole ita ce uwar gida ran gida. Sunan tana matarsa ne, amma ko shimfiɗa ba su taɓa haɗawa ba. A hakan za ki dubi kanki ki take matarsa ne, ƙarya ne. Tashi mu je makaranta, Sabir yana waje yana jiran mu. Kada ki damu, da sannu komai zai yi daidai. Kina sanya Bakar ne? Ƙwarai da gaske, na san wannan kokan na kishinsa ne. Dan na san da da ne ba za ki yi wannan kokan ba, kuma na san ba Safwan kika tuna ba. Amma Abubakar ya kasa samun kulawa daga gare ki, me kike tunani idan ya fara sanin wata ƴa mace bayan baki ba a matsayin matarsa? Ke za ki rike mijinki ba wata ba, domin idan kika gaza za ki zama ƴar kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu daukacin al'ummar duniya. Ana yi mun tambayoyin da na gazan amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillah cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin anan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A bangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta bangaren zazzabi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi yayi ƙasa wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta kiya ko kuma mutum ya ji kansa yayi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana uku zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta bangaren saukar jini ta bangaren mata, da yawansu bangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar hakan su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati biyu kacal. Maganin mu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shi ne zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shan sa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo wato Zoo Road, babbar ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da saƙon magungunanku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyarku shine babban burin cibiyarmu a kodayaushe. Assalamu alaikum.